Bismillahirrahmanirrahim. Mai martaba Sarkin Yawuri Dr. Muhammad Zayyan Abdullahi, Vice Chancellor Emeritus Usman Danfodio University Sokoto, Chancellor Abdullah Fodio University of Technology Aleru, kuma mahaihinmu, babanmu, shugabanmu, jagoranmu, mai girma ɗan majalisan dokoki ta jihar Kebbi mai wakiltar Ingaski Local Government, mai girma Marafan Yawuri kuma tsohon ɗan majalisan dokoki na Yawuri Local Government da Kebbi State, manya-manyan 'yan siyasa da suke wannan wajen, malamai, 'yan uwana, sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dukkan godiya da yabo ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, wanda yake yin yanda ya so a lokacin da ya ga dama, ya bayar da mulki ga wanda yake so kuma ya ƙwace ga wanda yake so, wanda yake kuma shine mai rayuwa, shine mai kashe. Muna roƙon Allah ya tsira ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mai martaba Sarkin Yawuri lafiya, ya ƙara kare shi, ya ɗaukaka ƙasar Yawuri a ƙarƙashin jagorancinsa. Mai martaba kusan shekara 7 da suka wuce na zo na shaida maka cewa ina da niyyar shiga siyasa, ina neman ka albarkaci tafiyana, kuma ina neman goyon bayanka. Mai martaba a lokacin ka nuna cewa ina likita, me yasa zan shiga siyasa, da kawo hujjoji na gaya maka, kuma mai martaba kai min addu'a, Allah ya karɓi addu'an da kai min, kuma Allah cikin ikonsa na samu ci gaba masu yawa a ɗan lokaci kaɗan nan, har na kai aka zaɓe ni na wakilci Yawuri shekara 4, kuma aka sake zaɓe na, wanda a cikin ikonsa yana a majalisa. Allah ya ƙaddari shugaban ƙasa ya dubi ƙasan Yawuri kuma jihar Kebbi da Najeriya baki ɗaya, aka bani minista, aka tura ni ministan ƙasa a ma'aikatan ilimi, da aka zo kuma aka yi canji, aka maishe ni a ma'aikatan kula da rage talauci da fatara a Najeriya da kuma tallafi. Mai martaba aka zo shugaban ƙasa ya bada cewa dukkan wanda yake buƙata na ya yi takara to ya aje aikinsa kafin ko ranar 31 ga watan 3 domin ya fito ya yi takara. Mai martaba a matsayinka na uba da sauran waɗanda suke kan tafiyan da muke yi, muka taru aka yanke shawarar cewa akwai buƙata in sake fitowa in nemi a zaɓe ni a wanga karon in wakilci ƙasan Yawuri da Zuru a majalisar dattawa na ƙasa. Mai martaba Allah ya ƙaddari na aje wannan aikin da aka bani, na rubuta mai girma shugaban ƙasa, kuma ya amince wanda mu aje, na aje. Shi ne na zo a yau in shaida maka cewa Allah ya ƙaddari na shiga, na zauna lafiya, kuma an kai lokacin da zan aje domin in zo in takara, na aje aikina, in kuma nemi mai martaba yanda ka albarkaci tafiyata ta farko, Allah ya sanya mata albarka wanda ke kowa yana gani, in sake nema karo na biyu. Mai martaba ka sanya mana albarka ga wannan tafiya da za mu yi, kuma yi amfani da wannan dama in gaya ma al'umma cewa lallai na aje aiki na kuma na fito takarar siyasa. Mai martaba a lokacin da Allah ya ƙaddare ba mu dama ina wakiltan ƙasar Yawuri, Allah ya ƙaddare an yi abubuwa masu muhimmanci ta hanyar lafiya, ta hanyar ilimi, ta ba da tallafi. Kusan shekara 4 da na yi, kowane shekara sai na empowerment a nan garin Yawuri. Haka kuma an kula da sha'anin noma, an samun ma ɗalibai da yawa waɗanda suke da digiri hanya da za su yi samu aikin da za su yi da kansu. Aƙallan ga rekod ɗina ina ganin mutum 5 ne suka kasa da mutum 200 don samu ma aiki a cikin waɗannan shekarun da na yi. Kuma Allah ya ƙaddari ina can wancan abin nan. Mai martaba dukkan abin da na yi sai ka kira ni. Da aka zaɓe ni ka kira ni ka bani abubuwa guda 3 da ke ganin su ne masu muhimmanci a ƙasar Yawuri.
Na farko, ka ba da cewa babu makaranta babba ta gwamnatin jiha ko ta gwamnatin tarayya wanda yake har ka kafa kwamiti wadda za ta tabbatar da cewa ko bas ta koma makaranta da ake yin kwasa-kwasai da yake kowa zai iya zuwa ko Najeriya yi, kuma wannan kwamitin ta iya kan ƙoƙarinta. Ka kira ni ka ce min dole a sa ƙuduri wanda yake ana son a kawo babban makaranta a Yawuri, wanda yake daga shawarar da muka yanke mu nemi Federal College of Education Technical. Allah ya kaddare muka tafi muka nema, shugaban ƙasa Buhari Allah ya ji kansa ya sa ma wannan dokan hannu. Allah ya kaddare kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shi ma ya yarda da a fara wannan makarantar. Alhamdulillah, makaranta an ɗauki dukkan ma'aikatan da ya kamata a ɗauka, ayyuka ana ta yi na ci gaba. Wannan abin ne. Na biyu, mai martaba kowane lokaci kana kuka akan yanda yara suke wahala, har dai ma ɗiya mata idan za su yi jam da kuma idan suna makaranta, inda ka nemi cewa ya kamata in yi ƙoƙari in ga cewa an kawo jam center. Haka kuma ɗiya mata da ke karatu a jami'a a san irin tallafawan da ake musu. Mai martaba, jam center Allah ya kaddari shekaran da ta wuce an yi jam a garin Yawuri. A shekaran da ta wuce mai martaba mutum 1,020 suka rubuta jam a Yawuri. Idan aka ce sai an je Birnin Kebbi a wannan lokacin, kowane ɗalibi zai kashe aƙalla 30,000. Idan kai so 30 kenan a wannan jam ɗin za a kashe miliyan 30 a wannan ƙasa ɗin. Allah ya kaddari mutane suka bar wannan kuɗin ga ajihunsu. Kuma sana'o'i cikin gari, har dai mata da suke yabo, masu yin abinci da sauransu, da masu kabu-kabu cikin gari shi ma ya ƙaru saboda mutane da yawa sun zo daga waje. Haka kuma mai martaba, kana sanin cewa a lokacin wannan tallafi da kace a ba ɗiya mata, su ma an kama ba su scholarship duk shekarun da ne har na ƙare. Sai kuma da ƙarshe su maza ma ɗin sai muka ɗauka musu gidaje da ake ba su suna zaunawa. Na uku daga ciki shine yanda classes suka lalace na makarantu da sauransu, da ka nemi a tallafa a kama ma gwamnatin jiha. A nan ma kusan mun yi ma aikace-aikacen makarantu da asibitoci da dama. Da yake muna abin nan ba zan tsawaita ba saboda mai martaba yana kan hanyar zuwa gona. Yau duk wanda ke Yawuri ya san Asabar da Lahadi idan ba sanin muhimmancin abu mai martaba, zuwansa gona abu ne da yake dole mu yaba. Shi ma yana ƙara mai lafiya da cire mai su abin nan. Muna godiya ƙwarai da wannan dama da aka bamu. Sai dai ba zan ƙara wannan godiya gare ka ba, sai na ƙara jaddada godiya ga mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Ƙauren Gwandu a kan so da ƙauna da yake gwada ma ƙasan Yawuri. Wannan tana daga cikin inda yake idan ya zo, ko da kai gana ka gani abin da zai zo Yawuri bai kamata ya kwana ba, mai girma gwamna zai kwana a garin Yawuri saboda amincin da yake da shi da kai da kuma ƙasan nan. Mun ga yanda yake ƙoƙarin ya ga cewa duk al'adunmu na gargajiya irin rigata da sauransu da an dawo da su kuma ana yi. Haka kuma da yanda yake tsaye ya ga cewa wannan ƙasan namu, ƙasanka mai martaba, ta samu tsaro ingantacce yanda yake kowa zai kwana ya abun nan. Dukkan lokacin da aka samu wani ibtila'i, mai girma gwamna ba aikowa yake ba, zuwa yake da kanshi don ya nuna shi namu ne, muna tare da shi, kuma muna godiya akan wannan ci gaba da yake kawo mana. Haka gyare-gyare da yi na ciyar da ƙasa gaba, wannan muna godiya. Babban abin nan shine mai martaba, ka san da muke ta fama akan samun hili. Gwamna yana zuwa kana mai magana, ina zuwa, abin da yace kawai a je a rubutu. Nan take mai girma gwamna ya biya dukkan diyan da ya kamata a biya na hilin makaranta, kuma aka ba wa Federal Government takardu a yanzu aka fara aiki. Wannan gwamna ya cancanci a yaba masa, kamar yadda na yaba ma mai girma shugaban ƙasa shi ma da ya ɗauki ɗan ƙasanka ya yi masa minista, wanda yake tun lokacin marigayi Sardauna Yawuri Allah ya kai rahama a kan shi a kabarinsa, ba a sake yi ba sai wannan karo ɗin. Wannan duk abubuwa ne da yake ya kamata mu yi abin nan. Ba zan ƙara wannan maganan ba, kuma sai na yaba ma 'yan ƙasan Yawuri da jihar Kebbi gaba ɗaya akan irin goyon bayan da aka bani a lokacin da yake na kasance ina ɗan majalisa da kuma zamana na minista. Mai martaba, muna ƙara roƙon Allah ya zaunar da wannan ƙasar namu lafiya, ya ba ta ci gaban da ya kamata, kuma ya gwada maka sauran buƙatunka na duniya da lahira, da wanda kake son ga ƙasan Yawuri ta kai ko kuma ta samu, Allah ya tabbatar da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.